Zufa kuɗi kadai sukan iya siyan sitira amma ba kyan wanka ba. Sukan iya siyan jama'a amma ba mutunci ba. Sukan iya siyar gangar jiki amma ba zuciya ba. Sukan iya siyan soyayya amma ba tsantsar kauna ba. Ka san me kadai ke siyan duk wa'annan din? Tattausan kalami da kaskantar da kai, tsoron Allah da jin kambayin shi, hakuri, juriya da biyayyar iyaye. Mafi girman abun kuma kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kadan kar kai zaton cewa girman matsayinka ko dukiyarka zai iya baka soyayya. In kuma har kai hakan, to kai wa soyayya mummunar fahimta. Kayi kokari kai nazarin wa'annan kalaman nawa sai ka ƙara jarabawa a karo na gaba. Na barka lafiya.